idan mutum ya yi nafila raka'a biyu kamar yadda muka fara sai ya karanta wannan addu'a a ƙarshen tahiya ko bayan ya yi sallama. Allahumma ya Allah, inni lalle ni astakhiruka bi ilmik, ina neman zaɓinka da iliminka, saboda Allah yana da ilimi na gaibi, ya san abin da zai faru nan gaban ko ya zama gobe ko shekara mai zuwa ko shekara 100 mai zuwa ko 1000 mai zuwa, amma mu ba mu san me zai faru minti ɗaya nan gaba ba. Kaga kenan tun da ilimin Allah ya san mai zai faru gaba, to idan ba mu so mu yi da na sani da nadama a gaba, to sai mu ba wa Allah zaɓin, saboda iliminsa bai da iyaka. Kuma bil haƙiƙa a al'amura da dama mutane ba sa istikhara yasa suke nadama. Mu kiyaye wannan, a al'amura da dama mutane ba sa istikhara suke nadama ya yi yawa a cikin aure saboda karancin istikhara. Ta ce tana son sa, ya ce yana son da, sun yawa dai ba su taɓa wa Allah zaɓi ba. Nadama yawa cikin aiki, wani ya shiga aiki ya fara ya zo yana da rasai da ma bai yi aikin ba, me dalili? Don bai ba wa Allah zaɓi ba. Wani a kasuwanci haka, wani ya sai abu yana da nasu ne, an cuce shi, yana gaba haka ya dace ba. Al'amura da dama ba ma ba wa Allah zaɓi mu yi istikhara, sai mu zo muna da nasari. A matsayinka na ɗan adam, daga cin abin da ke da muhimmanci na kan ba da shawarin istikhara shine za ka je ka jefa ƙuri'a, zaɓen kansila ne, ciyaman ne, ɗan majalisa na jiha ne, na tarayya ne, sanata ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne. Yana iya kana da abin da ka karkata a zuciyarka, amma baka san gaibi ba. Me ya dace ka yi gabanin ka je ka yi saura kwana 3 ko 4 ko 5 ko abin da ya kama da ka roki Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi. Gabanin ka je ka yi zaɓen, za ga Allah ya zaɓa maka menene ya fi alkhairi a zuciyarka. Idan ka je ka jefa ƙuri'ar da ka yi istikhara, ko da ku abin da ya biyo ba kai bai maka daɗi ba, to ba za ka yi da na sani ba, don abin da Allah ya zaɓa kenan ba zaɓin ka ba. Amma in ba ka yi istikhara ba, to yana iya yiwa ka je ka yi wani abu kai da na sani a cikinsa. Ita kanta takara gabanin ka yi, an ce ka zo kai ana so ka yi istikhara, ka roƙi Allah zaɓi. An nemi fito ciyaman, ya fito kaza da kaza, roƙi Allah ya zaɓa maka, shin shigan alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Dukkan wani abu, duk yadda muka kai makura da sansa, kar mu rufe ido mu manta da Allah, mu roƙi Allah zaɓin alkhairi. Duk abin da Allah ya zaɓa na alkhairi babu da na sani, amma zaɓi da dabarar mu da wayan mu, wallahi lazim akwai da na sani a cikinsa. Mafhum? Tayyib. Don haka wa astaqdiruka bi qudratik, kuma ina neman taimakonka da ƙarfinka da ikonka, saboda ni ba ni da ƙarfi ba ni da iko, amma Allah na da ƙarfi yana da iko. Wa as'aluka, ina roƙonka min fadlikal azim, daga falalarka wacce nake mai girma. Ya Allah, falala da kake da shi mai girma, Allah ka bani. Fa innaka lalle kai taqdiru, kana da iko, wala aqdiru, ni ba ni da iko. Wa ta'lamu, kai ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba. Kai ka san gaibi, ni ban sani ba. Wa anta allamul ghuyub, kuma kai mai zurfin ilimi ne a cikin gaibi, ba kai alim bane, allamul ghuyub ne. Dukkan abin da ya faku ya buya, Allah ta'ala ya san shi. Allahumma ya Allah, in kunta ta'lam hadha al-amr, ya Allah, idan ya bayyana cikin iliminka cewa wannan al'amari a daidai wannan wurin, wa yusamma hajata, a daidai wurin sai ka faɗi buƙatar taka. In aure ne sai ka fada, idan zaɓi ne akan kasuwanci sai ka fada, akan aiki ne sai ka fada, a ƙaura za ka yi daga gari zuwa gari sai ka fada, makaranta za ka je kaza ko kaza sai ka fada, idan sana'a ce kaza ko kaza sai ka fada, idan wani abu za ka fita na nema, kamar da na bada misali na takara, sai ka roƙi Allah zaɓi, ya Allah ka yi ko kada ka yi. Idan ƙuri'a za ka jefa, ya Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi, ka samu nutsuwa da shi, sai ka faɗa, ya Allah, tsakanin wane da wane da wane da wane, ya Allah, wanne ne zaɓinka na alkhairi, sai ka ba wa Allah zaɓi. Shine wa yusamma hajata, sai ya faɗi buƙatarsa a wurin. Mafhum? Shi yasa manzon Allah yake karantar da sahabbai wanda yadda yake koya musu Qur'ani. Kaga in dai kai musulmi ne kana harkoki da yawa, zai wahala sati ya wulga baka roki Allah ba na salatul istikhara. Dan ko tafiya musulmin kwarai zai yana ba Allah zabi. Zaka je Ingila, zaka je America, zaka tafi Dubai, zaka tafi China, zaka tafi Morocco, zaka tafi Algeria. Tafiya kanta sai ka roki Allah kai ko kada kai. In tafiyoyin guda biyu ne, ya Allah, na yi ko kada na yi, idan zan yi wanne a cikinsu.
hatta a tafiya sai ka roki Allah subhanahu wataala ya zaba maka, don a cikin tafiya lokaci kana haduwa da alkhairin duniya da lahira, a cikin ta kuma wata dan an yi rashin sa ana haduwa da sharrin duniya da lahira. Mafhum? Tayyib. Sai ka ce ya Allah, idan ya bayyana ga ilimin ka cewa wannan al'amari khairul li, alheri ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, sannan kuma da me, da rayuwata, wa aqibati amri, da kuma karshen al'amari na. Aw qala, sai ya ce kuma ajila, ajilihi aw ajili, ajilihi shine abu na gaggawa, wa ajili abu na jinkiri, bil'ain shine gaggautawa, ajili kuma da jinkiri. Faqdurhu li, Allah ka kaddara mun shi, wa yassirhu li, Allah ka sauwake mun al'amarin, thumma barik li fihi, kuma Allah ka sanya mun albarka a cikin sa idan alheri ne. Wa in kunta ta'lam anna hadha al-amr, ya Allah, in ya bayyana gare ka wannan al'amari din sharrul li, sharri ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da karshen al'amari na. Aw qala, ko kuma yace wannan shakku minar rawi ne, in an ketare au ajilihi wa ajili babu damuwa a ciki, saboda wasu rayu ba su kada wannan ba. Fasrifu anni, ya Allah, in ba alheri bane ka dauki abun daga gare ni, wasrifni anhu, ya Allah, ka dauke ni daga gare shi. Waqdur li alkhaira, Allah ta'ala ka kaddara mun alkhairi, haythu kana, duk inda yake. In wannan ba alheri bane, Allah ka tafiyar da shi gare ni, sai ka kawo mun alheri. Thumma arzini bihi, kuma in ka kawo alherin ko da baruka ba, Allah ka yadda da ni gare shi, ka sa ni yadda da alherin. Kaga wata kana son ta, ustazi ya ce ba dole zama alheri gare ka ba, sai ka roki Allah, ya Allah, wance zan tura a tambaye iyayenta izinin neman aurenta, ya Allah, in alheri ne ka hukunta in tura, in babu alheri ka cire ta a zuciyata, ya Allah. Sannan ka kawo min wata ta kwarai din, kuma ka sa na yadda da ita, in ji ina kaunarta, kuma Allah ka sa ta kaunace ni, shikenan ka huta. Idan kai wannan, kai aure, ba ka da na sani ko me biyo baya, amma in ba ka yi ba, za ka yi da na sani. Shi yasa dukkan al'amarin duniya muhimmi da ya kai in aka yi rashin sa'a ka ci da ka ce dama ban yi ba, to ka masa istikhara, ka masa istikhara. Al'amura 'yan ƙanana ne, watakila a yau za mu ce ba mu sai mun yi ba, amma sahabbai daga cikinsu duk ƙanƙanta al'amari suna iya istikhara. Shi yasa muhimmancinta mai iya yiwa ne ya kai a dukkan sati akwai wani decision da za ka yi taking, muhimmancinsa ya kai ka yi sallan nan ka roƙi Allah ya zaɓa maka. A wani satin maybe abubuwan sun kai ma guda uku, amma zai wahala musulmi na kwarai ya yi ta rayuwa yana harkoki ba tare da ya buƙaci zuwa ga wannan sallah a cikin dukkan sati ko dukkan wata ko kuma cikin takaitattun watanni ba. Watakila wani yanzu rabansa da sallah ya fi shekara guda bai yi ta ba, kuma wani kuma in ma zai yi sai ya gama hukuncin, ya ganta yana so, ya tura, an tambaya, an kai sadaki, an sa rana, sai ya zo san sace da sigara, kai ka ji ta kife. Wallahi al'amari da ya shafi aure ko kasuwanci ko zama gari ko rashin kaza ko takaran kaza ko rashin yinta ko kuma yin kasuwanci kaza ko bari ko zuwa admission makaranta kaza ko bari ko aiki kaza ko bari, in baka yi istikhara ba, abin shine ake cewa taran aradu da ka bar istikhara baka shine ka tare. In ka ji bawashi ya ce taran aradu da ka, mun san araduwa ko menene araduwa? Wannan tsawar wani lokaci tana iya faduwa a wani wuri ko ta tsaga wani abu, to shine kai ta fado sai ka sa kanka ka tare ta, to shine taran aradu fa da ka, wato araduwa kake nema ka bata kai ka tare ta. Ko kato ne shot din kwallon kafa ka sa kai ka sayar da kake karewa, bare araduwa. To shine taron wannan yin taking decision mai muhimmanci babu istikhara shine taron aradu da ka tare aradu da ka kenan. An je ho dutse mai nauyin kilogram 500 sai ka sa kai zaka tare shi. To mu rika hakuri duk yadda muke son al'amarin duniya, duk al'amarin duniya wallahi al'azim duk muhimmancinsa, akwai wanda zai kai shi aljanna, akwai wanda zai kai shi wuta. Wani zai shiga aljanna don aure mace ta kwarai, wani zai shiga wuta don ya auri matar banza. Wani zai shiga aljanna don wani abu na duniya da ya nema, ko gida ko mota ko mashin ko keke ko garin da ya zauna. Wani kuma zai shiga wuta dalilin wannan. Wani zai iya shiga aljanna don wani abu na matsayin duniya da ya samu, wani kuma zai shiga wuta dalilinsa.
a neman a samun wani zai shiga aljanna dalilin samu, wani zai shiga wutar dalilin samu. Shi yasa dukkan al'amari na duniya da ba mu da yaƙini akan me karshen sa, mu daure tun gabanin mu kutsa mu roki Allah alkhairi. In muka roke shi duk abin da ya biyo baya ba ma da dama, saboda cikin hukuncin Allah babu nadama. Mafhum? Tayyib. Wa ma nadima man istakhara al-khaliqa, dukkan wani wanda ya istikhara zuwa ga mahalicci Allah baya nadama, baya da na sani. Duk wanda ya salatul istikhara ya ba Allah zabi baya ciza yatsa. Wa shawaral makhluqin al-mu'minin, a wani lokaci kuma ya shawarci makhluqai sune halittu mu'minai. Ita istikhara yadda take, ana so gabanin ka hukunta za ka yi abu ko ba za ka yi ba, za ka saya ko ba za ka saya ba, za ki aura ko ba za ki aura ba, ake so ka yi gabanin zuciyarka ta karkata ga abin 100%. Ka ga abin kana so, to gabanin ya handame zuciyarka sai ka sunkuyar da kanka, ka yi nafila, ka roƙi Allah, ka kaskantar da kai daga sai kake nema. To daga cikin siffar istikhara, in abin nan ba mai amfani ba ne, cikin taimakon Allah da addu'o'in da kake sai ka ga abin yana fita a zuciyarka ba ka son sa. Idan mai amfani ne kana iya jin nutsuwa da shi cikin takaitaccen lokaci. Shi yasa ake so ka yi gabanin ka yi hukuncin, ba sai ya zama a cikin wuni sai ka neme ta sau 27 ba tukunan za ka mata istikhara. Kai ka tabbatar ka ba ta zuciyar, ko kin tabbatar kin ba shi zuciyar, sada manir ina kake ne, kuma za ta yi istikhara, ba ta iya bacci sai da shi. To ta za istikhara a lokacin? A farkon al'amari muke roƙon Allah ya zaɓa mana, gabanin al'amarin ya handame zuciyarmu. Mafhum?